Salamu alaikum warahmatullahi. Yau na ce da farko idan ka shiga ga ka gan shi nan gurin. Misali bara in nuna ma nawa ka gan da yake. Ga nan arrahus ga nan na shiga arrahus ɗin jira ka gani yadda yake. Kaga da farko zai buɗe maka. Ga nan sacin kaga zai buƙacin sa password ɗina ko to bara in saka. Ga nan ina sakawa ga nan zan danna sign in ɗin nan. Ka ganin ya nuna ga nan ba daidai ba? To ban sa daidai ba, ba zan ƙara sawa yanzu. To yanzu kaga ga nan ya buɗe. To zan danna OK ɗin nan. To idan ka lura saka ga ga nan wajen account number na farko. Ka ga nan account name, ka ga nan account number ɗin ga nan ta fara S5306998H3. Ga nan account name ka ga nan Usman Idris 12. Ka ga nan za su caji naira 50 idan na tura kuɗi a ciki. Ka ga nan Sterling Bank. Ka gani ka ga nan sunan bankin Sterling Bank ne. Abin da ke so ka gane kenan. Sannan sai banki na biyu gashi nan. Duk kuma wannan za ka shiga nan H572677949. Za ka gane account name kaga Usman Idris. Kaga gashi nan za su caji naira 50 idan na tura kuɗi. Kaga nan Wema Bank ne, Wema Bank. Kaga account number na biyu kenan. Sannan sai account number na uku idan ka lura kaga gashi nan gurin. Shi ma gashi nan. Kaga 61H673 H411. Kaga nan account number. Kaga nan Usman Idris. Kaga 12. Ka gani ga nan za su caji naira 50. Kaga money point kenan. Ka gani ga nan money point a ƙasa. Sannan sai account number na gaba. Kaga 4551227698. Ka gani ga nan account name. Ga nan Usman Idris 12. Ka gani ga nan za su caji naira 50. Kaga fidelity. To abin da yake so in nuna ma kenan. Already za ga duk ganin wanda za ga wannan na farko kaga fidelity ne. Sannan kuma wannan kaga wannan money point ne. Sannan kuma kaga wannan Wema Bank ne. Kaga wannan mataki na gaba ka gani wannan Sterling Bank ne. To dole ka tsaya ka nutsu da kyau. Ka riƙa dubawa daban-daban. Shine. To duk kuɗin da ka sa cikin wannan account number da kake gani gashi. Duk kuɗin da kake sakawa kana saka kuɗi da zarar ka samu application ɗin kuɗi. To za ka gansu bayan minti 1 zuwa minti 2. To za ka gansu akan balance ɗinka. Kaga nan anan ina da 550. To anan ciki duk account number ɗauko na sa aka saka min kuɗi. To anan ciki zai zo ya zauna. To ta yaya za ka sai data idan ka saka kuɗinka ciki? Yanda za ka sai data shine da farko ga wannan buy data ɗin nan. Wannan buy data ɗin nan shi za ka taɓa ga nan bara mu shiga ka gani ga nan buy data. To na farko wannan lambobin da kake gani duk wanda na sai data ne da su. To su ne suke sayar a sama. Da farko ga nan zan taɓa select network. Yanzu in taɓa select network. Ga nan za su tambaye ni MTN ko Glo ko Airtel ko 9 mobile. To da zarar na tashi in taɓa na farko select network. Ka ga shi na select network ka gani ga nan MTN, Glo ko Airtel ko 9 mobile. To in taɓa MTN tunda shine farko. Sannan za su yi data typing, data wace iri ce tunda data kala-kala ce. To mu taɓa mu gani. Ga nan za su ce ma SME2 corporate ɗin nan gifting. To kai idan ka tashi za ka yi amfani da ita. Wannan SME ɗin nan kawai ta farko za ka ɗauka. Sannan suka tambaye ka cewa select plan wanne ce daga ciki zai mu taɓa mu gani. Za ka gani ga nan MB 500 za su sai da mata kan 100 da naira 10. Kaga kwana 30. Sannan sai 1 gig za su sai da mata 216 kwana 30. Sannan sai 2 gig za su sai da mata kan 432 kwana 30. Sannan za su sai da ma kuma da 3 gig akan naira 648 kwana 30. Sannan za su sai da ma da 5 gig akan naira 1080 kwana 30. Sannan za su sai da ma da kuma wato 10 gig akan 2100 da naira 60. To idan ka tashi muƙaddara MB 1 gig za ka tura wa mutum sai ka taɓa 1 gig ɗin. Ka gani ga nan da farko wajen select ɗin nan mun zaɓi MTN. Sannan zaɓi na biyu mun zaɓi tafi MTN ɗin nan gun da aka sa mun sa SME. Sannan a na uku za ga mun sa select plan. Ga nan mun zaɓi 1 gig. Kaga nan mun zaɓi 1 gig ga kuɗin ta na wanda za su sai da ma ita. To mu zo nan gurin ga nan phone gun da aka sa wannan phone ɗin idan ka tashi sai ka sa phone number.
misali bala ni in sa lamba ta 07066319186. to kaga kamar yadda nuna ma wannan kaga ba gashi nan ba dan mun sa a nan gurin. To nan gurin idan ka zo nan wajen wannan sarrafa sai ka danna wannan kutu din kana nan zaka sace buy now ne ka taɓa wannan buy now din. To idan ka tayi idan kana amfani da tamfuran kawai tamfuran zaka taɓa zai wuce. Idan kuma kana amfani da baka amfani da tamfuran ka sai ka danna wannan fin din sai ka sa fin ɗinka guda hudu ka sa fin ɗinka ka sa. To kana sa fin ɗinka guda hudun nan kawai zai nuna gut kawai zaga ka sai data din ka abin nan ka riga ka sai data kai komai da komai. Haka ya kamata kai abin ne ka tsaya ka bi a hankali ɗaya bayan ɗaya daki bai daki komai da komai ka za ka bi shi a hankali sannan za ka tsayawa wato ka ga yanda yanayin yanda abin nan ɗin yake shine haka ne yanda tsarin yanda shi abin ɗin yake. Kuma sannan karo na biyu idan kana so ka sayi kati wannan bangaren data kenan idan kana so ka sayi kati sannan zai ka zo ka taɓa wannan by airtime ɗin nan shi za ka zo ka taɓa. Ka ga nan gurin za ka ga shi ma nan gurin ga nan sun nuna ma lambobi a nan to su ma din na taɓa sai mutane kati ne dan select ne to ka zo ka taɓa select to kaga MTN sai ka zo ka taɓa wannan airtel din nan ma ka zo ka taɓa sannan ka zo ka rubuta amount a nan gurin ka rubuta amount ka zo ka sa number waya a nan gurin. To ga abin da sai da ma da katin naira 100 a naira 1 to idan ka wannan abu za su sai da ma a katin naira 100 a naira 1 ka taɓa nan shi ma nan gurin zai baka dama ɗin nan wannan by airtime ɗin nan idan ka taɓa kana taɓa nan za ka sa fin ɗinka guda hudu kana sa fin ɗinka guda hudu shi ma zai wuce bara minti ɗaya bara sa lamba ta na 07066319186. To wannan lambobin da muka sa a nan gurin za su tambaya ka sa fin ɗina ina sa wannan fin ɗina a nan gurin nan ma zai riga ya wuce. To sannan abin da an manta ban ma bayani akan shi ba shine yadda za ka sai data a Airtel tun da ɗalin dama ta nuna ma to ka ƙara shiga sai ka zo nan wajen ya ka taɓa wannan Airtel ɗin sai ka zo ka taɓa wannan SME idan ka tashi to a nan kafarar za ka taɓa kaga ta MTN ka taɓa SME ɗin to ita wannan ta Airtel kafarar ɗin nan za ka taɓa sai ka zo select network ga nan duk tsare-tsaren yadda za su sai dama data kaga za su sai dama MB 100 a naira 60 kwana 7 sannan MB 300 za su sai dama kan naira 100 kwana 7 sannan za su sai dama da MB 500 a naira 135 sannan za su sai dama da kuma 1 gig a naira 200 sannan za su sai dama 2 gig akan 540 za su sai dama 5 gig akan 1300 naira 50 za su sai dama da 10 gig akan 2700 za su sai dama MB gig 15 a naira 4500 za su sai dama 20 gig a naira 5300. To sai ka zaɓa kana zaɓa misali ana yana zaɓi wannan 1 gig ɗin ranar gurin ta yi zan zo a sa lambar wayata zan zo a sa 090 49 41 60 40 a gani to kaga nan na sa lamba ta to yana danna nan gurin na danna na haka misali to nan ina sa fin ɗina kaga na riga na sirati to shine abin da sa nuna ma ta MTN da ta zan majority gaskiya ita ce tafi sauki. Ita wannan idan muka koma sauran muka zaɓi ta gulo ɗin nan already misali za ga yanayin data ta su ma ga sanan za ka kaga su ma sun sako da data su da tana tsada amma yanzu ga sun sako ita ma duk za ka tura mutum ga yanayin tsare-tsaren su na a takaice sannan kuma ga nan shi ma layin mobile din shi ma ga yanayin tsare-tsaren su nan daidai da yadda take ka duba ga wacce ce tafi sauki kamar yadda na nuna ma waccan ita ma sai ka tsaya ka duba gani sai ka abana to su duk da dai ga yanayin tsare-tsaren su na su ma sai ka duba gani ga yanayin dai yanda tsare-tsaren nasu dai ga yanayin yanda take dai insha Allah duk dai abin da ba gane ba sai ka duk abin da dai ba gane ba dai insha